Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan barkamu da raka barkamu da sake saduwa cikin darasin da muke gabatarwa na koyon larabci. Har yanzu dai muna cikin littafin durusul lugha al-arabiyya da ghairi nadiqin biha juz'i na farko, yayin da mun gama littafin al-jadid fi takadib wa ta'bir ta'lim lugha al-arabiyya. Mun yi littafi na ɗaya da na biyu, yau kuma muna cikin littafin durusul lugha. Duk wanda bai samu karatukan ba zai iya duba profile ɗin na wannan TikTok ɗin, zai ga karatukan completely, ko kuma in ya duba can saman profile ɗin namu zai ga tashar mu ta YouTube. Zai iya zuwa ya downloading ɗinsu completely, ko kuma ya mana comment ya ajiye mana bayani ta comment section ɗinmu domin ganin ya shiga group WhatsApp ɗinmu na koyon larabci. Akwai ko kuma ya duba can sama zai ga number mu ta WhatsApp, zai iya mana magana ta WhatsApp shi ma again domin ganin mun sa shi a cikin group ɗinmu na koyon larabci na WhatsApp. Yan uwa ku ci gaba da yi mana comment sharing domin amfanuwar yan uwa. In kun tura wa yan uwa za su amfana. Malam ya fara cewa a darasin salisu, darasi na 3, baitun. Aka ce baitun gida kenan. Aka ce albaitu gidan da aka sani, za ka sa mai al. Da abin da aka sani ana sa mai al. Shi malam ya ce baitun gida ba a sani ba, ma'ana a house. Nan kamar ka ce the house. An fahimta ko? Ƙalamun alƙalami, alƙalamu alƙalamin, kitabun littafi, alkitabu littafin, jamalun raƙumi, aljamalu raƙumin. Malam sai ce alƙalamu maksurun, alƙalamin ya karye. Albabu maftuhun, ƙofar buɗaɗɗiya ce ko kuma ƙofar a buɗe take. Alwaladu jalisun, yaron a zaune yake. Wal mudarrisu waqifun, malamin kuma a tsaye yake. Sai ya ce alkitabu jadidun wal qalamu qadimun, littafin sabo ne kuma alƙalamin tsoho ne. Sai ya ce alhimaru sagirun wal hisanu kabirun, jakin ƙarami ne kuma dokin babba ne. Alkursiyyu maksurun, kujeran ɓallalliya ce. Almindili wasikhun, hankicif ɗin yayi datti, mai datti ne. Kuka ce hankicif ɗin mai datti ne, shine almindil. Alma'u baridun, ruwan mai sanyi ne. Alqamaru jamilun, watan mai kyau ne. Albaitu qaribun wal masjidu ba'idun, gidan kusa yake kuma masallacin nesa yake. Wal hajaru thaqilun wal warqu khafifun, dutsen alhajar dutsen thaqilun mai nauyi ne. Wal warqu kuma takaddar khafifun mara nauyi ce, ma'ana shafa-shafa. Sai ce allabanu harun, nonon mai zafi ne. Alƙamisu nazifun, rigan mai tsafta ce. Sai ya ce nan wurin tamrin, ma'ana tambayoyi. Iqra wa katub ma'a daf'i awakhiril kalimat, ka karanta ka rubuta tare da wasalce ƙarshen kalmomin. Me masjidun, a ganin da ce masjidun masallaci, almasjidu masallacin. Alma'u ruwa, alma'un ruwa. Albaitu gida. Babun ƙofa. Qalamun alƙalami, alƙalamu alƙalami. Alkalbu kare, kalbun karen. Mun ga dan fatate ne, dammate ne zamu ringa sami, nan kuma damma ɗaya ne. Nan qamisun dammate ne, riga kenan. Waladun yaro, kaga shi ma dammate ne zamu sa ƙarshen shi. Alhajaru dutse. Alwaladu yaron. Himarun jaki. Alhimaru jakin. Sai ce alhisanu, ma'ana dokin. Hisanun doki. Iqra wa katub, ka karanta ka rubuta. Sai ya ce almaktubu maksurun, ma'ana teburin a ɓalle yake. Allabanu jadidun, almudarrisu jadidun, malamin sabo ne. Alqamisu wasikhun, rigan mai datti ce. Allabanu baridun, nonon mai sanyi ne. Almasjidu maftuhun, masallacin a buɗe yake. Alhajaru kabirun, dutsen ko kuma ka ce alhajaru dutsen kabirun babba ne. Allabanu baridun wal ma'u harun, nonon mai sanyi ne kuma ruwan mai zafi ne. Al'imamu jalisun wal mudarrisu waqifun, malamin a tsaye yake kuma al'imamu limamin jalisun a zaune yake. Wal mudarrisu waqifun, ko malamin a tsaye yake. Alqamaru ba'idun, watan
nesa yake. Almindilu nazifun, hankicif ɗin mai tsafta ne. Sai ya ce imla firagu bima yali fi wada'il kalimatul munasiba min kalimatul taliya. Ma'ana imla ka cika firak wannan gab ɗin fi ma yali da abin da ya zo bi wada'il kalimatul munasiba tare da sanya kalmomin da suka dace min kalimatul atiya daga cikin wannan kalmomin masu nan. Nan za ka duba jamilun da wasakun da maftuhun da harun da thaqilun da kafifun sai ka cika wa'innan gurin da su. Ai tunda mun faɗe su a ciki mun faɗi hajarin kamarun, mun faɗe shi mindilun, babun, warqun, labanun duk mun faɗe shi. In mun duba nan gurin kuma za ku ga malam shi ma ce imla firagu bima yali bi wada'il kalima munasiba ka cika nan gab ɗin da mai zuwa da sanya kalmar ta dace shi ma. Sai mutum ya duba ga sababbin kalmomi da muka samu a darasin nan. Alkalimatul jadida sababbin kalmomi a wannan darasin da muka yi. Kamaru mun samu alƙamaru watan, jadidan sabo, alƙadimu tsoho, wasifun datti, nazifun mai tsafta, harun mai zafi, bardun mai sanyi, sagirun ƙarami, khabirun babba, miftahun buɗaɗɗe, maksurun ɓallalle, faƙilun mai nauyi, khafifun shafa-shafa, jamilun mai kyau, waƙifun tsayayye, jalisun zaunanne wanda yake a zaune. Sai ka ga malam ce najamun tauraro, an najamu tauraro, dikun zakara, addiku zakar, rajulun babban mutum, ar-rajulu babban mutumin, ɗalibin ɗalibi, at-talibu ɗalibin. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Masu tambaya sai yin tambaya, kuma wanda ba su samu katin ba su iya bibiyar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.